kashe shi wa. You are very stupid. Ya zaka buge mana ma'aikaci yana bakin aiki. Cire mishi makulli officer. Wallahi oga bai mutu ba. Wai kana cikin hayacin ka ko? Yan labai na hodi kana hodi mi ka ta kai yan labai wallahi yan labai a buge ki. Kai, Gaba ɗaya yanzu ka ga bancin ka kashe muna jami'i bakin aiki. Kana tuki baka cikin hayacinka. Solan ka dauki mutum ka je ka halakar da shi ya. Ni fa bana shan komi ba. Baka san ko wallahi yan labai barawo ma ne. gaskiya Barawo ma sai barawo ne wallahi kai barawo. Wai ba wannan ba manajin ka bai aiki don mi wani kana direba kana tuki ba leji bai aiki solan ka ta gidan mai kai dan hora. Yanzu ka diba ma tun ba wai saboda duk inda ba goyo. Ba driving license eh? Kai, ita ina traffic ɗinka? Ina traffic ɗin shi ba. ka da traffic sannan baka da hullau. Kai, yalla bai kana ji? Ina ji. Hausamin ne mutum biyu. An gama. Sorry sa. Yalla bai ya ce sai ka bashi naira 1000 ko kana barin wurin ga Hassan da Husaini kenan. Maza ne ko? Ya zaka ce baka da kuɗi? Yanzu na hito Hitar da kuɗi. cinikin yau kazanta nan. Yalla bai. Yes, ya. Constable haka ne. Wai 500 ce hoton mutum guda. Mai ce shi. Yalla bai ya ce bai ansa 500. Hitsaka sai ka kawo naira kai ka bada naira 1000 ka ciro kuɗi. Mutane yohi. Resack you. Ko za ka yi saurin yan laban ne kuma ga da kunya mu je gaban yan labai. Sai cewa dole sai ya gane ka gashi nan to. Sai ka gane ni? Yalla bai ganin ka nake. To gani? Kai yan labai na tsaye kana tsaye. What? Ku yi sacin YouTube channel mai suna Mr. Wan Salma Comedian ku danna mana subscribe. Fans ɗinmu mun gode.